أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ina mai yan uwa fatan alkhairi a wayewan garin yau Laraba 1 ga watan Zulhajji. Hijiran manzon Allah na da shekara 1446, kamar yadda aka sani jiya watan Zulqa'ada ya kare, kuma yau 1 ga watan Zulhajji wanda shine wata na 12 a cikin jerin watannin musulunci, kuma shine watan da ake ibadan aikin haji gaba daya a cikinsa, kuma shine watan da ake wannan ibada ta lahiya, shine watan da ake wannan ibada ta sallan idi babba, kuma shine watan da aka fi yin kabbarori fiye da sauran lokuta ko sauran watanni da ba na Zulhajji ba. Kusan koyaushe muna bayani akan falalan wannan wata, musamman kwanaki 10 na farko, to amma da yake shi wa'azi tunatarwa ne. Allah ya ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar, shi tunatarwa yana amfanin mu'mini ne. In ba haka ba da sai mu ce ai mun yi wannan karatu a baya, ko duk wannan karatu suna cikin wayoyinku a hannayenku, ba bukatan a sake maimaitawa, tunda duk abin ɗaya ne, illa iyaka ka bude ka sake ji. To amma ta yi wani bai da shi yanzu, ko kuma wani an yi wancan karatun bayi nan, ko kuma wani ya manta, don haka ake yawan tunatar da mutane. Ba dama za a gaya maka abin da baka sani ba ne, sai dai a tuna maka abin da dama ka riga ka sani. Don haka zai zama karatun bisa takaitawa ne, tunda abu ne wanda kowa ya sani, kuma duk inda ka buɗe kafafen watsa labarai, rediyo, TV, za ka ji ana maganganu akan falalan wayannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji. Duk inda ka buɗe wa'azuzzuka yanzu a kansa ake magana, kaga kusan ko ina kenan ana karantarwa. Abin da za mu fara magana da shi, wanda shi ake buƙatar mutane su fi sani da gaggawa, kamar yadda muka fara tsokaci jiya a karatunmu na aqida da tauhidi, shine rashin aski ko rashin yanke farce ko rashin yin kitso, ko kuma barin yanke duk wani fata a jikin wanda zai yi lahiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace idan watan Zulhajji ya tsaya, to ga wanda yake nufin zai yi lahiya, to kada ya yanke wani fata a jikinsa, ba zai yi aski ba, ba za ta yi kitso ba, ba zai yanke facce ba, ba za ta yanke facce ba, ba zai ɗauki wani reza yanke wani fata ko wata fata a jikinta ba, har sai kin yi lahiyanki ko ka yi lahiyanka. Wannan maganan ba za a yi aski ko kitso ko yanke facce ko yanke wani fata a jikin mutum da zai lahiya ba wai sai ke kin sayi ragon da kanki ko ke kaɗai za ki lahiyan ba, a'a, idan mijinki ya haɗa ku da iyalansa a cikin ragonsa shi ɗaya, kin shiga mai yin lahiya, don haka ba za ki yi wa'annan abubuwan ba. Ko kuma kai matarka ta sai abin lahiyan ta hada da kai mijin a cikin yin lahiyan za ku yi tare, domin ya halitta a yanka rago ɗaya ma gida ɗaya. To kai ma ba za ka yi aski ba, ba za ka yanke facce ba, ba za ka cire wani fata ko wani gashi a jikinka ba, tunda za ka yi lahiya tare da iyalanka ko tare da matanka. Haka ke ma da za ki yi lahiya tare da mijinki, kun yi haɗu a rago ɗaya, kowa ya yi niyya wannan ragon namu ne duka za mu yi lahiya, to ke ma ba za ki yi aski ba, ba za ki yi kitso ba, ba za ki yanke facce ba, ba za ki cire wani fata a jikinki ba. Haka wanda suke nufin za su haɗa kuɗi mutum 7 ko ƙasa da 7 ko mutum 9 su sayi raƙumi ko saniya don su yi lahiya da ita, domin ya halarta mutum 7 su yi haɗaka su sayi saniya, kama ba za su fi haka ba. Ya halarta mutum 9 su yi haɗaka su sayi raƙumi, amma ba za su fi haka yawa ba, yawa zuwa abin da ya ƙasa. To wannan duka sun shiga cikin masu yin lahiya. Ko kai da za ka yi lahiya ta hanyar yin haɗaka, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yanke facce ba, za ka cire wani gashi ko wani gashi a jikinki ba. Amma mu sani ba a haɗaka a kan rago. Ba za ka kawo kuɗinka, wani a waje ya kawo kuɗinsa ku haɗa ku sai rago ba, domin yawan naman rago ya kasa a ce za a yi haɗaka da shi. Amma mutum yana iya yanka rago da iyalan gidansa gaba ɗaya a cikin niyyarsa ya musu lahiya duka, kuma ya halalta, domin dama su gida ɗaya ne kuma iyalansa ne. Amma da kai da wani a waje ku yi haɗaka ku sayi rago ku yanka, shari'a ba ta yadda ba. Amma saniya ko raƙumi ana wannan a kansa. A takaice dai, duk wanda yake nufin zai yi lahiya, ko shi kaɗai ko na tarayya da iyalai ko na tarayya da wasu a waje, to daga yau innan
ba zai sake yanke faccensa ba, ba zai yi aski ba, ba za ta yi kitso ba, ba za ta yanke facce ba, ba za ta yanke wani fata a jikinta ba. Duk wani abin da zai taɓa wani jikinki ko wani jikinka, shari'a ta ce kar ka yi har sai bayan me kayi lahiya. Sannan abu ne sananne, kwanaki 10 na farkon wannan wata kullum ana cikin magana akan falalansu ba wai an keɓance su da wani ibada ne na daban wanda ba a yi a baya ba. A'a, ibadodin da aka saba yin da su karatun alkur'ani, su sadaka, su salloli, su sauransu, shi ake so kai ta ninninkawa ba wai wani ibada ne aka kirkiro a wannan kwanakin wanda da ba a yi ba. Musamman azumi, tun daga yau Laraba 1 ga wannan wata har zuwa ran 9 ga wata, manzon Allah ya kasance yana azumtan wannan kwanaki in baya harami da aikin hajji. Amma yana harami da aikin hajji baya azumi ran Arfa. Mai aikin hajji ba zai azumi ran Arfa ba, amma wanda baya aikin hajji ne zai yi azumi ranar Arfa. Don haka ana azumta daga 1 ga wannan wata har zuwa 9 ga wannan wata kai azumi, sai ran sallah ka sha ruwa. Kana iya jera su gaba daya, kana iya yin iya wanda ya samu maka, 2 za ka yi, 3 za ka yi, 1 za ka yi, 5 za ka yi, 4 za ka yi, 6 ko 7 ko 8 duk kana iya yi. Amma dai wa'annan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji, duk kwanakin duniya ba wasu kwanakin da suka fi su daraja. Banda dare ku, a dare babu daren da ya fi daren 10 na ƙarshen Ramadan daraja a dare. Duk daren duniya babu daren da ya fi ƙarshen 10 na Ramadan, domin shine daren da ake samu Lailatul Qadri, wanda Allah kuma ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Wannan dare Lailatul Qadri ya fi watanni 1000 wanda babu wannan daren. Don haka a maganan darajan dare 10 na ƙarshen watan Ramadan ya fi kowane dare daraja a duniya. A maganar rana, wuni, kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji su kuma sun fi kowane ranaku daraja a duniya idan ba wannan 10 ga watan Zulhajji ba. Don haka ana yawan son ibadodi a wayannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji, tun daga yin azumin wayannan kwanaki 9 zuwa ga sadaka, ciyarwa, sada zumunci, salloli, azkar, karatun alkur'ani, yafiya, taimakon juna, duk abin da ka san na alkhairi ne ana so ki ninninka su a kwanaki 10 na farkon watan Ramadan, a farkon watan Zulhajji, ko ka ninninka su a kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji. Duk abin da kai na lada ninninka su ake yi fiye da watannin da ba wannan wata ba. Haka duk abin da kika yi na lada a farkon kwanaki 10 na wannan wata, shi ma ninninka ladan ake yi. Haka in abin zunubi kai, shi ma ninninka zunubin ake yi. Don haka dai falalan kwanaki 10 na wannan farkon watan Zulhajji abu ne a fili, bai ɓuye mu kowa ba. Kuma ko da azumi ran Asabar ya faɗa cikin wayannan kwanaki 9 zaki azumi. Mun sha faɗa hanin da manzon Allah yayi akan azumi ranar Asabar, ka keɓance ta ita kadai da yin azumin nafila, shi manzon Allah ya hana. Amma idan wani azumin da aka ce kai na tadawu'i ya faɗo ran Asabar fa, wannan za ka yi azuminka, domin ba kana azumtar ranar Asabar ba ne, kana azumtar wannan ran da aka ce ka yi azumin ne. Misali ranar Arfa, kai kana so ka yi azumi domin ranar Arfa ne, sai ta zo ran Asabar, kaga wannan ba za a ce ba za ka yi ba, domin ba kana azumi don ranar Asabar ba ne, kana azumi ne don ranar Arfa, sai kuma aka yi rashin dace zo ran Asabar, to ba za a ce ba za ka yi ba. Misali kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji, za ka azumci kwanaki 9 don ba azumi ran 10 ran sallah, sai ya zo akwai Asabar a ciki, wannan ma ba za a ce ba za ka yi ba, saboda ba kana azumtar ranar Asabar ba ne, kana azumtar kwanaki 9 ne na farkon watan Zulhajji. Misali azumin Tasu'a ko Ashura sai ya zo ranar Asabar, wannan ma ba za a ce ba za ka yi ba, domin ba kana azumtar ran Asabar ba ne, kana azumtar ranar 9 ga Muharram ne ko kuma ranar 10 ga Muharram. Ko kana 6 Shawwal ɗinka sai ka ce za ka jera, ran da za ka jera sai zama to akwai ran Asabar a ciki, wannan ba za a ce ba za ka yi ba, saboda ba kana azumtar ran Asabar ba ne, kana azumtar 6 Shawwal ne. A takaice dai maganan azumin 10 ga farkon watan Zulhajji dan Asabar ya shigo, wannan ba damuwa ba ne. Ga matan da suke al'ada su sani babu azumi a kansu, sai dai ki yi haƙuri, sai al'adan ki ya ɗauke, ki yi azumin kwanakin da suka rige miki na farkon wannan watan Zulhajji. Idan ma al'adan ki ya kai duka kwanaki 10, Allah zai baki ladan niyya, amma ba za ki azumi kina al'ada ba.
wa'inda ba su da lafiya mai tsanani da zai hana musu yin wannan azumi su bari he sun samu sauki. Kar ka ce za ka yi azumi baka da lafiya don karfin imaninka ko don kwaɗayin kai wannan azumi. Allah bai so. Allah yana son ka da sauki, Allah bai son ka da wahala. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ya ce ba mu sanya muku wahala ko kunci a cikin wannan addini ba. A ce baka da lafiya kai azumi, Allah bai saka ba. Don haka idan mutum bai da lafiya ya yi haƙuri, in ya samu lafiya ya yi. Don Allah 'yan uwa mu dage, mu zage damtse, mu yi amfani da wa'annan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji kafin su wuce. Kullum muna faɗa ba lallai bane ki kai wani shekara, ba lallai bane ka kai wani shekara ko ni in kai wani shekara. Don haka lokacin da kake cikinta shine damanka, lokacin da kake cikinta ita ce taka. Wanda bata zo ba ba taka bace, wanda ta wuce kuma ta kubce maka. Amma wanda kake cikinta ita ake so ka yi amfani da wannan lokaci ka more ta. Alwaqatu kasaifi, larabawa suna cewa lokaci kaman kifiya ne, daga inda ka harba kifiya ba ta dawowa, ta riga ta wuce, ba za ka sake ganin ta ba. Don haka mu yi kokari mu dage, mu fi karfin shedan, mu nemi lahira, mu nemi aljanna, mu nemi lahira, mu nemi aljanna. Duniyan ma ka nema, amma dai ka fi neman aljanna, ka fi neman lahira. Domin Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Karka bar rabanka na duniya ka ce kai duk a addu'o'inka ba za ka nemi duniya ba. A'a, ai a nemi lahiran ma bai yiwa sai da duniya. Wanda bai cikin nutsuwa, bai da abin da zai ci, yana cikin damuwa saboda talauci, bai da wani abin hannu, ai ibadan ma ba za ta yi ba. Amma an kaɗan samu gwargwado abin da za ka rayu da shi, sai ka samu nutsuwa, sai ka samu kwanciyar hankali, ibada ma sai ta yi kyau. Don haka ba laifi bane ka roƙi duniya, amma ka fi ƙarfin roƙon lahira da aljanna. Shine muka tabbas, shine kuma abin da ya fi kowanne alkhairi. Kar a manta da addu'o'i wa ƙasarmu da jihohinmu da gidajenmu da anguwanninmu da mu kanmu akan irin matsaloli da suke faruwa a wannan ƙasa tamu da ma duniya gaba ɗaya. Yan uwa, cikin dare a dage a tashi a yi salloli. Man ɗalabal ula sahirar layali. Duk mutumin da yake son ɗaukaka fa to fa sai tashi cikin dare fa. Ya yi ta salloli, ya yi ta gaya wa Allah damuwoyinsa. In ya so da rana ka samu lokaci kamar da baccin da baka yi cikin dare ba. Wannan kwanaki ne masu matukar tsada, amma ga wanda ya san su, masu matukar muhimmanci, amma fa ga wanda ya san su, masu matukar amfani, amma me ga wanda ya san su, ga wanda kuma bai shedan bai galaba a rayuwarsa yadda zai hana shi ibadodin wa'annan kwanaki 10 ba. Don haka muna ƙara jan hankalin 'yan uwa da a yi ƙoƙari a zage damtse, a tashi a yi ta istighfari. Kana da damuwa, kina da damuwa, kina cikin matsaloli, kana cikin matsaloli, to ga lokacin karɓan addu'a ya zo. A tashi a roƙi Allah, Allah zai karɓi addu'a. Allah da kansa ya ce wa iza sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yurshidun. Manzon Allah ga yawan mutane in sun tambaye ka ina nake wurin karban addu'a, ka ce ina kusa in karbi addu'an mai addu'a, in karbi roƙon mai roƙo. Abinda nake so su yi imani da ni kuma me su tsarkake ni. Idan sun yi haka za su sai su samu rabauta duniya da lahira. Don haka mu yi ƙoƙari mu raye wa'annan kwanaki 10 da ibadodi, duk ibadar da ka sani wanda sunna zo da ita, ba na bid'a ba abin da babu ita a bid'a ba. Duk abin da aka ce kai wanda ya saba ma sunna to ka sani sunanta bid'a, kai kuma in kayi sunanka mubtadi'i, dan bid'a kenan. Allah ya raba mu da bid'a, Allah ya ƙarɗora ma kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan shine darasin mu na farko da zamu takaita akai akan wannan 10 na farkon watan Zulhajji. Mun yi ne da farkon wannan wata dan kar a manta wurin yin aski ko yanke facce da sauransu. Insha Allah darasin mu na biyu zamu dora ci gaba da abin da ya shafi azumin Arfa da sauran abin da zai biyo baya na sallan Idi babba da kabbarori da kuma lahiya. Allah ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya ne ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ne, ya nisance mu da ita. Kuma in akwai wanda suke da tambayoyi akan wannan, babu laifi ki turo tambayan ki ko ka turo tambayan ka, insha Allah za a amsa. Kar ya zamanto ba a faɗi wani abin da kai kake da son ka ji ba, to kai sai kai tambaya akai. Shi mai karantarwa ba komai zai iya faɗa ba a ɗan ƙanƙanin lokaci. Na haka in ka ji ba a taɓa inda kake da buƙatar sanin wani abu akai ba, sai kai tambaya ko ki tambaya, insha Allah za a amsa.
Allah ya taimake mu ya nuna mana ƙarshen wannan wata lafiya, ya kai lada cikin mizanin mu na ayyukan alkhairi abinda zamu yi a farkon kwanaki 10 na wannan wata. Abinda muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana, wanda suka mutu Allah ya ji kansu ya sa suna aljanna a cikin musulman duniya gaba daya, wanda ba su da lafiya Allah mana tawassuli da wayannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji Allah ka ba su lafiya. Masu bukatu na alkhairi Allah mana tawassuli da wayannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi. Allah ka haɗa fuskokin mu a gidan aljanna yadda kake haɗa mu a wannan majalisi don karantar da addinin ka. Dan uwanku har kullum kuma shugaban wannan cibiya mai shari'a Malam Kabiru Suleiman yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba zan aura ma ƴata dan iska irin ka ba. Faru, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai bane, kai karan kanka ka sani. Wallahi idan wani ya je yanda kake wannan magana, ya je yanda kake kurusha abin nan, sai ya dauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha. Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zai yi. Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko? What? No, kin gane Islam. Ni kin gannan ba wai na kira ki don wani abu bane. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki. Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne. Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nane, ni gaba ɗaya ba na so kamar. Ha ba kai kuwa. Kai kace dole sai da mu ya soya zama irin daya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya soyawa ba, shine ni na canza na da irin rayuwanka. This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai bane.